Illolin amfani da sinadaran ƙara hasken fata da shawarwari domin magance wannan ɗabi'ar. Maƙunshiya: na ɗaya, shimfiɗa. Na biyu, dalilan da ke sa mata amfani da sinadaran ƙarin haske. Na uku, illolin amfani da sinadaran ƙara hasken fata. Na huɗu, hanyoyi masu inganci na kula da lafiyar fata. Na biyar, shawarwari. Na shida, kammalawa. Na bakwai, manazarta. Abdullahi Usman Sabiu Ashwar. Shimfiɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Godiya ta tabbata ga Allah da ya nufe ni da yin wannan rubutu a yau Litinin 1 ga watan Mayu shekara ta 2023. Wannan ɗan rubutu ne na tsokaci game da wani al'amari mai haifar da matsala a cikin al'ummarmu, wanda aka ɗauke shi kamar ma ba komai ba ne, har gashi ya zama wutar daji ko ina sai ci yake balbal. Wannan al'amari ko ba komai ba ne illa matsalar shafe-shafen mayukan ƙara hasken fata ko sabulai, wanda aka fi sani da bleaching ko skin bleaching a turance. Ba komai ne yake ƙara rura min damuwa ta game da wannan matsala ba, face kasancewar mutane da yawa ana ta ruɗarsu suna afkawa ga tarkon aikatawa ba tare da sanin hakan yana da matsaloli da illoli masu yawa ba, kuma ba tare da jin hakan laifi ne ba. Wani abu da ke bani mamaki shine, a da ana ɗaukar bleaching ba mai yinsa sai mara tarbiyya, amma a yanzu hatta kamilallun mutane musamman 'yan mata akan ruɗe su ta hanyoyi da dama na dabaru su fara amfani da waɗannan karikitai. Kimanin shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce, akwai wata ɗalibata a wata makarantar Islamiyya da ta tsinci kanta irin wannan al'amari. Na yi kiranta ofis muka tattauna, na ba ta shawarwari da nasihohi masu amfani. A karan kanta sai gashi ta daina bleaching, kuma hakan bai hana ta samun miji da yin aure ba. Yanzu ma hakan tana zaune lafiya da mai gidanta da 'ya'yanta, saɓanin yadda mafi yawan masu bleaching ke ikirarin cewa maza ba sa auren macen da ba fara ba, shi yasa suke yin 'yan shafe-shafen su domin su ɗan haska har a zaɓo su. Tun bayan lokacin ne nake ta tunanin yadda sauran mutane za su amfana da irin waɗannan nasihohi, domin na ga da yawa rashin sani ne ke sa su yi, ko kuma kuskure ko rashin samun madafa, alƙibla da madosa. Na yi ta tunanin yadda zan tsara tsokacin ya fito a tsaftace, amma Allah bai bani ikon yin hakan ba sai a yau. A cikin wannan ɗan rubutu za mu yi bayani insha Allahu game da dalilan da ke sa yin bleaching, illolin yinsa, da kuma hanyoyi masu inganci na gyaran fata da ma shawarwari masu amfani. Allah ya bani ikon isar da saƙo mai amfani, kuma Allah ya sa mutanenmu musamman mata da su suka fi tsintar kansu cikin wannan matsala za su ji su amfana. Waɗanda ba su fara ba sai su kiyaye, kada su bari a ruɗe su, waɗanda kuwa suka fara sai su faɗaku su aikata abin da ya dace. Abdullahi Ashwar 07069026444. Dalilan da ke sa mata amfani da sinadaran ƙarin haske. Mutane da yawa na amfani da sinadaran ƙarin haske, amma mata sun fi yin hakan musamman a cikin al'ummarmu, shi yasa jawabinmu zai fi karkata gare su. A duniya, ƙasar Indiya ita ce kan gaba a cinikin mayuka da sabulai da sauran sinadarai na ƙarin haske, yayin da Najeriya ita ce ta biyu. Lalle akwai buƙatar a duba dalilin da ke jawo hakan. Dalilan na raba su ta fuskoki guda biyu, waɗanda suke yi bisa kuskure da waɗanda suke yi bisa sanayya. Bisa kuskure. Na ɗaya, rashin sanin illa. Mata da yawa kan yi amfani da mai ko sabulu da ke yin bleaching ba tare da sun san cewa na bleaching ɗin ne ba, kawai su sun yi hakan ne saboda tsafta. Wasu kan je ne kantin kayan kwalliya su ga mai ko sabulu mai kyau su siya ba tare da sanin na bleaching ba ne, ko kuma ƙawaye su ziga su fara amfani da shi, yayin da su ba su san ainihin kitimurmurar da ke ƙulla a ciki ba. Yana da kyau mata su riƙa taka tsantsan da amfani da baƙin mayuka da sabulan da ba su san su ba, ko kuma su rika duba kwalin sabulu ko mai su karanta ingredients ɗin, wato sinadaran da aka haɗa shi. Matukar suka ga ɗaya daga cikin waɗannan sinadarai to kada su yi amfani da shi. Su ne hydroquinone, retinol, mercury, niacinamide ko lemon. Na biyu, maganin cututtukan fata. Wasu matan idan suna fama da cututtukan fata kamar ƙuraje ko tabbai, sukan nemi sabulai ko mayuka da za su shafa domin magance waɗannan cutuka. Amma mafi yawan waɗannan mayuka da sabulai suna bleaching, ko da kuwa a wajen likita aka karɓo su, in dai ba babban likitan fata da ke babban asibiti ba. A hakan ma sai dai ana yi ana lura, da zarar an ga alamun ƙarawa fata haske gawu, to a hanzarta komawa a sanar da likitan fatar. Na uku, rashin sanin man da ya dace. Akan samu bambance-bambancen ƙarfin fata da buƙatun da fatar ke da shi, sakamakon haka akwai mayukan da ba su da matsala ga wani kuma matsala ne ga fatarsa. Wasu mayukan ko sabulai ba sa wani bleaching,
wani kuma za su yi masa. Yana da kyau mata su rika tuntuɓar ƙwararren likitan fata kafin amfani da sabon mai, ko su haƙura su rika amfani da petroleum jelly wanda aka fi sani da Vaseline wato Vaseline. Bisa sanayya. Na ɗaya, burge ƙawaye. Kasancewar jama'armu da yawa sun ɗauka cewa fari shine kyau. Waɗansu matan kan fara bleaching ne don kada a rika ganin su munana a kusa da fararen ƙawayensu. Wasu kuma ƙawayen ne za su rika ziga su. Kasancewar mace bata fiye son ta ji cewa ta fita daban ba, sai ta biye wa zigarta su. Wasu kuma domin a ce sun fi sauran ƙawayen kyau, don haka sai su rika bleaching su ƙara haske. Na biyu, burge samari. Da yawan mata masu duhun fata kan shiga damuwa ganin samari na ta zaɓe masu hasken cikinsu suna rabuwa da su. Hakan yana daga manyan dalilai da ke sa mata bleaching. Wasu kuma ma na da samarin, amma sukan yi bleaching ɗin ne don su ƙara burge su, su mallake su, kar wasu fararen matan su ɗauke hankalinsu. To yana da kyau mata su san cewa maza da yawa ba kyau ne kaɗai ke sa su so mace ba, kuma ko da shi ɗin ne akwai waɗanda sun fi ganin kyan baƙa akan fara. Baƙaƙe nawa kuka sani da an aure su suna zaune lafiya? Sannan kuma kyau ba shi yake riƙe alaƙa ba, kyawawan ɗabi'u ne da iya mu'amala. Sannan duk namijin da zai so ki don kyanki kaɗai to ba masoyin gaskiya ba ne, kuma ilai sai kin fita daga ransa. Zan faɗaɗa bayanin hakan a nan gaba. Illolin amfani da sinadaran ƙara hasken fata. Kasancewar mayuka, sabulai da ƙwayoyi ko allurai na ƙara hasken fata na ɗauke da sinadaran kaimi masu ƙarfi, suna zuwa da illoli da dama. Ita kanta ɗabi'ar son ƙara hasken fatar akwai matsalolin da take zuwa da su. Na ɗaya, raunata fata. A jikin fatar ɗan adam akwai wani sinadari da ake kira melanin, wanda ƙwayoyin cells da ake kira melanocytes suke samarwa. Wannan melanin shi yake bawa fata launinta da kuma kariya. Yawan melanin a cikin fata yawan duhun da za ta yi. Sinadaran bleaching musamman hydroquinone kan kashe ƙwayoyin halittar melanocytes. Hakan na janyo ƙarancin kariya ga fata, daga nan fata sai ta yi rauni, a rika kasa jure hasken rana. Ɗinkin rauni da likitoci kan yi idan mutum ya ji rauni mai zurfi shi ma da ƙyar yake yiwuwa. Sannan kuma a rika jin zafin gari sosai da raɗaɗi a fata. Na biyu, sauya launin fata. Mai bleaching da dama kan yi tunanin cewa suna yin haske ne, to amma shin hasken bleaching da hasken fata na ainihi iri ɗaya ne? Sautari farin bleaching na zuwa da launi wani iri, sai kaga wani orange ko pink haka. Sannan fatar kan yi dabbare nan kala daban can daban, ga tabo yayi ta fitowa har ƙuraje ma kan faffeso. Na uku, haddasa warin fata. A sanadiyar bleaching na kwailaye fata ne. Raɗaɗin kwailayewar kan haifar da ƙarnin jini da ɓargo wanda ke sa wari ya rika tashi. Na hudu, illata wasu sassan jiki. Sinadaran bleaching musamman mercury kan ratsa jini su shiga har cikin mutum, su haifar da cutuka kamar nephritis, ciwon koda, cancer, ciwon jeji da sauransu. Na biyar, ƙarya da yaudara. Yin amanna da bleaching na nuna tare da haɓaka ɗabi'ar ƙarya da yaudara, balma a aikace ba a faɗa ba, a inda ta mafi hatsari. Dalili kuwa saboda mutum na ɓoye ainihin yadda yake ne ya lullube kansa da wani launi. Bleaching fa a haƙiƙani ba sauya launin fatar yake ba, a lullube ta yake na wani lokaci. Da mutum zai daina nan da nan sai a ga ya dawo baƙinsa kamar da. Me yasa mutum zai rika ɓoye ainihin yadda Allah ya yi shi domin samun karɓuwa? Mutum yana da iko ya sauya halayyarsa, kamar ya koyi haƙuri, ya koyi juriya, ya koyi ilimi, amma ba shi da ikon zaɓar wa kansa halittarsa, iyayensa, garin da za a haife shi da makamantansu. Duk wanda zai raina ka akan abin da ba kai ke da iko da shi ba, ka rabu da shi, tamkar yana so ya yi jayayya ne da Ubangiji. Na shida, rashin ganin kimar kai. Ɗabi'ar bleaching na ƙarfafa wa mutum ɗabi'ar rashin ganin kimar kai, tunda sai mutum ya ɓoye ainihin yadda yake domin ya burge wasu. Ana so mutum ya karɓi kansa a yadda yake ne, ya zamo mai ra'ayin kansa ba jani talau ba, wanda ke bin ra'ayoyin mutane su yi ta kaɗa shi nan da can, kuma a ƙarshe dai ba zai burge su ba, tunda mutane ba a iya musu. So ake mutum ya tsaya akan ra'ayinsa, matuƙar ba hujjar ilimi za a kawo masa da ke nuna ra'ayin ba shi da kyau ba. Kar mutum ya ce zai sauya saboda zigar mutane ko saboda ya zama iri ɗaya da su. Yayin da mutum ya tsaya akan ra'ayinsa ne kadai, masoyansa na ainihin gaskiya suke bayyana gare shi, masu son sa a yadda yake ba dan kyalkyal banza ba. Na bakwai, lalacewar alaka. Yayin da mace ta ki karɓar halittar da Allah ya yi mata, ta je ta yi bleaching domin ta rufe kalar fatar ta ainihi,
har ta burge wani suka kulla alaka, to lalle alakar nan na iya lalacewa ta yadda ko ba a rabu ba zaman zai kasance babu daɗi, saboda bleaching baya ɓuya. Dole wata ran saurayin ko mijin zai lura da matsalolin fatar ya gane cewa yaudararsa aka yi, daga nan kuma sai rikici, to a gari ya waya. Shi yasa aka ce ƙarya fure take bata 'ya'ya, kuma ramin ƙarya ƙurarre ne. Shin kun ma san cewa akwai lokutan da ko mace ta yi amfani da karikitan bleaching ba zai yi amfani wajen bata haske ba? Kwarai, idan shekarunta suka ja da kuma idan tana ɗauke da juna biyu. Saboda haka ko da mutum ba mai saurin ganewa ba ne, zai gane a wannan lokuta. Sannan kuma idan mace ta sake ta gina alaƙar soyayyarta ko aurenta akan kyau, to wannan alaƙa dole za ta taɓarɓare wata ran, saboda kyau baya taɓa riƙe alaƙa sakamakon dalilai biyu. Na farko, akwai mata masu kyau da yawa da mijin zai iya gani su burge shi, wasu ma sun fita kyau, daga nan zai iya tasar ma juya mata baya. Na biyu, duk abin da kake tare da shi yau da gobe baka fiye ganin kyansa ba, saboda haka idan mace ta gina alakarta akan kyau, to bayan wani lokaci mijin na iya jin cewa ta gundure shi, yanzu ya daina ganin kyau ko burgewar. To menene ke rike alakar? Bari fasalta ta hanyar bayar da labari. Wata rana muna zaune da safe ni da 'yan uwana malamai a wata makaranta. Kawai sai ga principal ɗin makarantar ya shigo fuskarsa da alamun damuwa. Bayan an gaggaisa sai yake sanar da mu, wallahi wani abokina ne haka kawai ya ce shi matarsa ta ishe shi, kuma auren nasu shekara ɗaya kacal. Shi da yana ganin da kuɗi ma babu abin da zai hana shi ƙara aure a lokacin. Gaba ɗaya muka dube shi cikin matuƙar mamaki. To, wani laifi take aikata masa? Ko kusa ya ba da amsa. Hasali ma dai ya ce tana matuƙar ƙoƙari wajen kyautata masa, ga ladabi da biyayya, amma duk da haka shi dai ta gundure shi. Nan fa malamai kowa ya shiga al'ajabi, ana ta tufa albarkacin baki, har wasu ma na cewa namiji ne ɗabi'arsa sai haƙuri. Ina ga na fahimci abin da ya haddasa matsalar. Na faɗa tsakankanin cece kucensu. Kowa ya dawo kallo na ci gaba. Malam Adam, bari mu buga wani misali. Wani abinci ka fi so? Ya amsa cikin murmushi. Na fi son shinkafa da wake da mai da yaji. Da kyau, na amsa. To yanzu a ce shi kaɗai za ka yi ta ci har zuwa ƙarshen rayuwarka, ya za ka ji? Kai tsawon shekara ɗaya ma. Sai ya ɓata rai. Abin ba daɗi gaskiya, ko tsawon wata ba zan iya yin hakan ba. Aha, na faɗa. Malam Ahmad, kai kuma wace waƙa ka fi so? Ya ce waƙar Ruwan Zuma ta Nura M Inuwa. Da kyau, na ce. To a ce ita kaɗai za ka riƙa saurara har ƙarshen rayuwarka, ko tsawon shekara ɗaya ma. Ina, ya amsa. Ai gundura ta za ta yi. To ai kamar haka ne, na yi bayani. Idan ka zaɓo mace ɗaya ka zauna da ita kaɗai tsawon lokaci, dole za ka ji ta ishe ka. To malam, ɗaya daga cikin mu ya faɗa. Ai har yanzu baka yi gamsasshen bayani ba. To ta yaya ne za a magance faruwar matsalar? To, na ɗora. Tuno wani babban abokinka ko kuma wani ɗan uwa da kuke mugun tare. Kowa ya tuno da hakan. To tsawon shekara nawa kuna alaƙa? Sama da shekara 20, wani ya ce. Wani ya ce 10, wasu kuma na manta. Very good. Shin wani ya taɓa ji abokin nan ko ɗan uwan nan ya gundure shi yana so ya rabu da shi? A'a, ina, in ji Malam Adam. Ai sai dai ma ƙara jin ina son mu ci gaba da kasancewa tare. Yawwa, na faɗa. Yanzu hikimar za ta fito fes. A yayin da kuke zaɓar abinci ko waƙar da kuka fi so, kuna la'akari ne da daɗin su kaɗai, amma ta wajen zaɓen aboki da kasancewa da ɗan uwa muna la'akari ne da halayya da kuma irin yardar da muka yi wa juna, da yadda muke sa wa juna farin ciki. Daɗi na wani abu na iya ginsar mu, amma fa kyakkyawar alaƙa da yarda ba sa taɓa ginsar ɗan adam. Yayin da mutum zai zaɓi matar aure, lalle ya daina la'akari da kyau ko kuma kasancewar ta mace ko kwalliya, ya rika lura da wace ce suka yarda da juna, suke jin kansu tamkar abokai ko ƴan uwa. To ta haka ba zai ji ta ishe shi ba, kamar yadda bai ji aboki ko ɗan uwansa sun ishe shi ba. Wai shin ma waye ya taɓa jin cewa saboda kyau ko kwalliya yake ƙaunar aboki ko ɗan uwansa? Lalle kyau kada ya taɓa zama farkon abin da muke dubawa. Matsala irin wannan ba za ta same mu ba. Kai, gaskiya akwai ka da hikima, cewar Malam Ahmad. Ai wannan da kake ganin sa haka tsoho ne, dukkan mu ya girme mu, in ji Malam Nura. Na yi murmushi. To wannan labarin ya zama izina ga mace, kada ta bari kyanta ko wani kyale-kyale ya zama shine linzaminta na janyo ra'ayin mijin aure gare ta, domin kuwa irin wannan alaka ba ta lasting, za ta ƙare ne a nadama. Ko hakan ya isa ya sauya wa mata tunani akan bilicin matukar za su hankalta. Na 8, rashin samun manemi. Yayin da mace ta so ta zama fara domin ta samu manemin aure, saboda a tunaninta sai fara za a ce ana so, to fa za ta shiga cakwakiyar asarar mazaje da yawa, saboda akwai mazaje da yawa da sun fi son baka akan fara. Idan ta fara bleaching to ta rasa waɗannan kenan. Akwai mazaje kamar ni da basu damu da fara ko baka ba,
damuwar mu a samu mai tarbiyya. Yayin da mace ta tafi bleaching za ta yi sakaci da gina tarbiyya da halayyarta, mu ma ta yi asarar irin mu kenan. Haka kuma akwai mazajen da suke son farar amma kuma ba sa son farin bleaching, kuma suna iya ganewa su ma fa mai bleaching ta yi asarar su kenan. To yanzu in mun lissafa, maza har nawa mai bleaching za ta yi asara yayin da take tunanin neman manemi take yi. Na tara, saba wa Ubangiji. Ko da yake babu inda Allah ko manzansa suka yi magana baro-baro kan haramcin bleaching, amma akwai ijtihadi na malamai da dama da ke ganin haramun ne, kamar yadda mujallar IOS ta rawaito a shekarar 2006 bisa amsar da Sheikh Ahmad Guma'a na ƙasar Misra ya bayar, da kuma fatawar babban malami Ibn al-Uthaymin a cikin littafinsa Fatawa Nuru alad Darbi suka yi bayani. Daga waɗannan malamai sun kafa hujja da wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Wato shedan yace kuma zan umarce su da su sauya halittar Allah. Allah yace kuma duk wanda ya riki shedan waliyinsa baitin Allah to lalle yayi asara bayyananniya. Suratul Nisa'i ayata 119. Bleaching sauya halittar Allah ne, saboda haka sun ce haram ne. Sannan kuma da hadisin Ibn Umar da yace la'anan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alwasilata wal mustawsalah wal washimata wal mustawshama. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai ƙarin gashi da wacce ake ƙarawa, da kuma mai tsatsaga fata da wacce ake tsatsagawa. Sahihul Bukhari kitabul libas hadisi na 5940. Malaman sun ce an haramta ƙarin gashi da tsaga fata saboda sauya halitta ne, hakan ma ya sa bleaching ya zama haramun. Sannan kuma barna da kuɗi ne wajen siyan abin da ba zai amfani mutum ba, kuma Allah ya hana almubazzaranci. Haka zalika cutar da kai ne, kuma Allah ya haramta cutar da kai, shi yasa ma malamai suka ce shan taba haram ne. Allah ya ba mu ikon yi masa da'a. Allah mun tuba, dukkan abin da zaka hana mu lallai da akwai cutarwa a ciki. Hanyoyi masu inganci na kula da lafiyar fata. Akwai ingantattun hanyoyi da ake bi fata ta yi kyau ba tare da an kauce hanya an tafi bleaching ba. Sai dai fa waɗannan hanyoyi ba wai suna sawa mutum ya yi fari gau kamar na mai ne ba, su dai suna dawowa da mutum hasken fatarsa da kyawunta na ainihi, wanda wahalhalun yau da gobe, zafin rana da sakaci suka sa take ƙara duhu. Sannan kuma waɗannan hanyoyi ba sa ba da sakamako da sauri kamar yadda bleaching ke yi, amma kuma su ne hanyoyi na lafiya, na hankali kuma na tarbiyya. Hanyoyin akwai gyara daga ciki, akwai kuma gyara daga waje. Gyaran ciki wannan ma shi ya fi muhimmanci, domin duk abin da ya samo tushe daga ciki to ya fi kafuwa dam. Na ɗaya, ya zama da cewa mutum yana shan wadataccen ruwa mai tsafta, ba kuma na sanyi ba don yana illata fatar jiki. Rashin ruwa dehydration na iya janyo yamutsewar fata da duhunta. Haka zalika mutum ya rage ta'ammali da sinadarai kamar caffeine da ke cikin goro, kofi da wasu lemukan, da kuma carbon, saboda suna zuƙe ruwan jiki. Na biyu, shan kayan marmari musamman ma kankana a ci har da ƙwallon da ɓawon yafi, abarba, tuffa, inibi, dabino, gurji, 'ya'yan zaitun har ma da zuma, saboda suna hana dehydration, suna ɗauke da vitamin C mai gyara matattun ƙwayoyin halittar jiki da na fata, da kuma antioxidants da ke magance lalacewar cells kamar sinadarin sterolin. Haka ma sukan hana ƙuraje. Na uku, samun isasshen barci domin ginuwar fata aƙalla awa 7 a rana. Na hudu, takaita ta'ammali da zaƙi musamman na sinadaran sukarin zamani da kuma maiƙo. Zaƙi na sa fata ta rika tattarewa, sannan maiƙo na kawo gumi da ƙuraje. Gyaran waje. Na ɗaya, yin wanka a kowace rana domin a rika wanke dattin da fata ta fitar daga ƙarƙashinta, amma yayin wanka a lura kar a yi amfani da ruwan zafi wajen wanke fuska. Fuska ta fi son a wanke ta da ruwan sanyi, in son samu ma sanyi sosai ko ƙanƙara. Hakan ya fi ɗebe dattin fuska da kashe ƙurajen fuska. Sannan kuma ba a wanke fuska da soso, iya sabulu ake shafowa a hannu sai a cuccuɗa fuskar, daga nan sai a wanke da ruwa. Kar a manta a rika amfani da sabulu sananne zai fi, kamar Olive, Give, Dettol, Biba na wanki, gudun fadawa tarkon amfani da sabulun bleaching. Na biyu, a wajen shafa mai ma a kiyayi shafa mayukan da ba a san su ba. Fuska in tana kuraje za a iya amfani da man Dr. Mai Nasara, mun gwada shi mun tabbatar yana aiki ba illa ga mafi yawan mutane, sai dai in mutum ya gwada ya ga ya soma illata shi to sai ya bar amfani da shi. Man zaitun bai da matsala ga lafiya, amma rahotanni sun nuna cewa yana sa duhun fata. Na uku,
wanke fuska da zuma, ana shafa ta ne ta yi minti 5 zuwa 10 sai a wanke da ruwa, tana inganta fata kuma ta wanko dattin fuska. Na 4, wanke fuska da ɓawon kankana ko ɓawon gurji. Na 5, wanke fuska da ƙanƙara ko ruwan sanyi. Na 6, shafa aloe vera wato aloe vera a fuska sai a wanke bayan minti 5 zuwa 10. Sinadarin aloin da ke cikinsa na taimakon fata wajen dawo da ita hayyacinta. Na 7, yawan wanke fuska da ruwa kamar mu musulmai da ke yin alwala, alhamdulillah. Na 8, a daina barin fuska da gumi, a riƙa gogewa yayin da ya tsatsafo. Na 9, wanke fuska da yogurt mai sanyi, za a daddangwalo da auduga ne a riƙa shafawa a fuskar sai a wanke da ruwa. Na 10, ba wa jiki damar shan iska. Lura, wasu matan kan yi amfani da lemon tsami wajen goga shi a ƙurajen fuska. Akwai buƙatar su san cewa ba a fiye son amfani da lemon tsami ba saboda yana da acid mai ƙarfi wanda hatsarinsa ya kusa kai na mayukan bleaching. Shawarwari. Ya ku 'yan uwana mata, ya kamata ku faɗaku kuma ku hankaltu. Yin bleaching baya warware matsala sai dai ya haifar da wasu matsalolin. Ya 'yar uwa, darajar ki fa ba a kyawun ki take ba, ba kuma a kwalliyar ki ba. A'a, darajar ki tana ga cikar halayyar ki, kamar iya mu'amalar ki, tsaftar ki, haƙurin ki, ilimin ki, ladabin ki da mutuncin ki. A yayin da kika fahimci cewa yin bleaching yana da illa, a yanzu zaki ta fama da zuciyarki wajen tankwara ta domin yin abin da yafi dacewa. Ta yaya zaki iya daina bleaching bayan tuntun kin saba da shi? Da wani idan zaki kalli mutane idan suka ga kin dawo kin yi duhu bayan da yawa sun dan saba ganin ki a fara? Ki tuna cewa duk ɓacin ran da zaki ji in kin bari bai kai ɓacin ran gurɓacewar lafiyarki ba, bai kai takaicin rashin ganin kimar kanki ba, bai kai hatsarin saɓawa mahalicci ba. Ya 'yar uwa, neman mijin aure ba fa hauka bane, a nutsu ake yin sa kuma cikin haƙuri da tawakkali ga Allah. Ta haka ne ma ake dacewa da samun miji na gari, amma hankoran samun miji ta duk wata hanya, yaki halak yaki haram, baya kai ki ga komai sai nadama. Ya 'yar uwa, ƙawayenki ba su ne waɗanda zaki ta burin burgewa ba. Ki zama mai ra'ayin kanki, ki burge ubangijinki kuma ki burge kanki, shine kadai zaki samu salama kuma munafukai su rabu da ke. Kammalawa. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani ikon yin wannan rubutu da kammala shi. Inda na yi daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, inda kuma na yi kuskure, Allah ya yafe min, amin. Sannan na san zan sosa zuciyar mata da yawa sanadiyar ɗan wannan rubutu. Ayya, ku yi haƙuri, ni mai ƙaunar ku ne, kuma ina faɗa muku gaskiya ne da abin da zai amfane ku. Fatan za ku yafe min ɓacin ran da kuka ji a sanadiyata. Allah ya sa mu dace, amin. Abdullahi Ashwar, Litinin 1 ga watan Mayu shekara ta 2023, 07069026444. Manazarta: na 1, Sahihul Bukhari. Na 2, Fatawa Nuru alad Darbi na Ibn al-Uthaymin. Na 3, Dibbun Nabawi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na 4, Al-Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na 5, Kiwon lafiya gajerun kasidu akan hanyoyin kula da lafiya na Abdullahi Ashwar. Na 6, Mujallar iOS shekara ta 2006, Fatwa of Sheikh Ahmad Guma. Na 7, Mujallar Healthline, Adrian Santos Logost da Cynthia Cobb, 22nd July 2019. Na 8, Mujallar Medical News Today, Zon Villinos and Amanda Caldwell, 8 March 2022. Na 9, tattaunawa da Dr. Ismail Rufa'i MBBS, 2019 da 2022. Ana iya samun ɗaukakkun sauti audio files na wannan rubutu da ire-irensa a tuntuɓe ni ta lambar wayata. Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.